ina baka labari shekaran jiya ita lela lela wagga ta nan lela sakwato ita fa na gamu da jaka wace jaka lalle ita dai jaka lalle man kono bare ai abenga ta tsora min ido wani tana son ta yi magana ce shin jaka la haƙi kalluna ce babu yaƙi misa gaba da ce la ilaha illallah jaka ku ta ce gani kayi banza da ni ka gani da kayi banza da ni ka da mutuna ita jaka makwacci na ita jaka ce makwacin ki na ki sani ban gane ba ta ce ai ne baka gane wani ya gane sakwato ba makwacin kake ba ta ce o lalle wace shi ya ta ce ungwaro shi wai ka da jaka kai makwantaka za ka yi makwantaka ga gidanmu ga gidansu lalle jaka akwai hikima min ce to lahi muka ki Nijar kuma lela kuma ga kusa ga Nijar tun ce to ba dole mu taso daga Sokoto ba abin tun da Sokoto yankan mu aka kama mu daka ana yanka ana ci kamar bayi su ya samu ka to na lela kusa ga boda nan su lela babu lonsu Nijar babu lonsu da mu da an yi har sai mu tsallaka din mu Nijar kaga sun samu yancin kansu sun samu can ba a yankan su can kiyon su aka yi wata sabuwa har da wanka aka musu ana shaha musu man shahi su jakunan can Nijar suna wani aboki na Faisal magana ga da kai ka tuna min da wani abu shekaran jiya ni tahe makabarta wurin ziyarar kakana na 17 da ya rasu bara wanda ka tsaya labari ni gaba ka kakanka na 17 shekaran jiya ni tahe makabarta wurin ziyara bara ya rasu kuma shekaran jiya ni ce bari in ta yi ziyara ka ji ni da kyau ina zuwa bakin makabarta wato an hana musulun dashi ni sallama da mamata ni shiga na san kabari ne na yi haka in taka in wuce sai ni ji ana do Allah tsaya kakkatake ni ni jiyo ni duba dama ni duba hauni ni duba gabas ni duba yamma ban ga kowa ba don na san cewa makabarta ba a magana na motsa ta ce gani nan kakkatake ni bawan Allah ni ta akwance za ka taki na sai ce boye Allah mi kai kina wanga al'amari magana kika yi makabarta da ba a magana kina cikin rami kwance cikin rami ikon Allah ta ce mallam bari ni san abin da nika ji don Allah ka taimaka min da ruwa in sha ni ce ruwa lahiya kika cewa baki ruwa yanzu ga kuma ga ki makabarta kwance ni ce ruwa wace ta ita wadda annan cikin kaurin kwance tana magana cikin kabari ta ce ba ka taimaka mata da ruwa ta ruwa ta ha Zubairu ruwa ta gaji lahiya kika cewa baki ruwa yanzu ga kuma ga ki makabarta kwance anya ko lalurar ga take akwai gaskiya cikin ta ke ko gama da yan uwanki lahiya ke gama da ubangijinki tace to mallan wata magana dai ba a son yinta wallahi kam akwai matsalanci to ke ko rabba da yan uwanki lahiya da ubangijinki to ta dai san ta yi kudi inda an ka fito kuma wallahi yan uwanta ba ta taho za ta mutuwa dukiya na can duniya ta baro to kila sanadiyar suna jin takaici na ko da ta kai mutuwa tana jin kishirwa har ta mutu ita ma yanzu haka ta motsa ta tana ta samu ruwan ba ta samu ba amma dai ta samu ta yi magana ta astagfirullah lafiya ni kuna game da kakana na 27